Oye. Ah. Let's go! Oye. Oye. Yaho. What? Ba yanzu bai cika ba ne? Tun ɗazin tara ya iya cika. Tun ɗazin ka tara? Ka bi sa sannu, ka jira shi, wallahi zai cika. Hagan ya cika kawai sai ne ka ɗauka ka ɗora sai ka tafi da shi. Ni za ka mayar mahaukaci? A, ai ba batun wayan mai da kai mahaukaci ba ne, ba tara shi kai ba. Ka jira shi zai cika. In ya cika sai ka ɗauka ka kai gida. Hey.